insha Allah za mu yi magana akan word and opposite. Ma'ana da Hausa, kalma da kuma kishiyarta. Kafin mu fara darasi, ina so in kira ɗaya daga cikin ɗalibaina saboda ya tashi tsaye idan na faɗi kalma sai ya mai min da kishiyarta. Kwanci. Tashi. Ciwo. Lahiya. Mutuwa. Rayuwa. Ya isa. Bai isa ba. Nice ya isa ka zauna. Bai isa ba. Ban zaunawa. Kai, uwaka. Nice uwaka. An kore ka daga makarantar kai ta waje. Daga ke na rufe alkawari na rike haka ne zahiri. Ubanka na hita.